ta kin san jikin mijinki, ki tabbata kin yi wasa da shi. Akwai namijin da yake so ki mishi wasa da kan nonuwan shi, ki wasa da kan nipple din shi, ki wasa da kan nipple din shi, ki ta yi ki wasa da kunnen shi, ki sha mai kunnen shi, ki sha mai. Akwai namijin da kuma sai kin sha mai buran shi. Akwai namijin da kuma in zaki kwana kina shan buran shi, ba zai taba yi releasing ba, ko ya kawo ba, ko kuma ya ji sha'awa ba. So dole ki ne sai kin ci shi kafin nan ya ji dadi. And abin da nake kokarin fada a nan shine ba wani abu bane, in ke ne kika neman mijin ke ciki yadda ya kamata, na sha gaya muku da dadewa a nan akan cewa kunya, akwai kunya ya rabu kashi-kashi. Na farko, kamar ni yanzu yadda nake na a matsayin teacher ku, ba zan ji kunyan ku ba, that's one. Secondly, akwai kunyan da zaki in kina tare da surukuna yanki ko kuma tare da mutane. And then thirdly, akwai kunyan da zaki yi tsakanin ki ke da mijinki, amma ba dai in yazo kan gado ba. In yazo kan gado da cin gindi, ba maganar kunya a ciki. Na sha fadan wannan abu. So dole ne ki kokari ki tattaba shi a jikinki shi ta ko ta ina, ki gane ina ne inda hankalin shi ya fi tashiwa, ko kuma ta ina ne in kika taba shi sha'awar shi yana tashiwa, ko kuma yana jinki kamar ki ya mace. So in kika bi duk jikinki, kamar a ce da haccen ki, ki bi duk jikin shi, ki zagaye duk jikin shi, ki finding out ina ne yafi so a taba mishi a jikin shi. Bayan ki finding out inda yafi so a taba mishi a jikin shi, sai ki concentrate akan wannan wurin, ki maida hankalinki akan wannan wurin. In sha mishi kan buran shi ne, ki sha mai buran shi, ki sha mai buran shi, ki sha mai buran shi har ya kai mai labari. Sannan bayan ki sha mai buran shi, kakki rowan durinki, ki maso da durinki kusa, ki daga, ki cire fantinki da kanki. Ba kowane rana bane sai namiji zai miki komai da komai. Ke da kanki zaki iya kema, ki zo ki hau kan namiji, ki mishi abin da ya kamata, ko kuma a lokacin da ya kamata, yadda zaki ki jawo mai hankalin shi. So a lokacin da kika hau kan shi nan, ki ci shi a hankali. Maza suna son macen da take cin su da nutsuwa. Akwai cin da zaki cikin nutsuwa, kina juye shi, kina karkadawa cikin nutsuwa, ba wani tashin hankali, ba wanda hankalin shi ya tashi. A cikin nutsuwa zaki ci shi har ki kai mai labari, kina juyewa, kina karkadawa, kamar yadda nake koya muku a videos ina dinna. It's very important. Ku dan dauki lessons daga videos ina, saboda in kika ci akan cewa zaki kwanta sakata akan gado, kai ki sha mamaki in namiji ya je miki kishi, kai ki sha mamaki in namiji ya wulakanta ki, kai ki dawo ki zo ki ci akan cewa ah, da kyau na da komai da komai, miji na wulakanta ni, duk ba yadda ba iya faruwa. So ki kokari ki san inda yafi so a taba shi a jikin shi, sannan ki san